أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أن قارن زواج من قارن تلتات من الدنيا إلى الثاني إلى حوسا من قبات الدا درسي قوم شاهد ونكم شنا قوم شنا قوم شابير إن شاء الله زي إذا ما درس إن كرشي أتكون تلتات نام الدنيا إلكتروني كشينا دايا زامو تاشا كان ماغنيت larabci almagnatis da Hausa mayan karfe to menene mayan karfe what is a magnet menene mayan karfe a magnet is defined as an object which is capable of producing magnetic field and attracting on like force and repelling like force to da Hausa sai muka ce mayan karfe shine wani abu wanda yake da daman fitar da gonan mayan karfe kuma ya dinga jan bangarori masu kishiyantakan juna kuma ya ture masu kama da juna wannan ka'ida ne a mayan karfe akwai gefe guda biyu masu kama daya like fall akwai kuma gefen da ba su da kama da juna on like fall wanda zamu zo mu gani a gaba sai muka ce mayan karfe yana jan waɗannan ma'adinan ma'ana akwai abubuwa wanda karfe da dangin sa wanda mayan karfe yake kama su akwai abin da ko mayan karfe baya kama su to in dai abin mayan karfe ne magani ne yana jan iron na biyu yana jan steel na uku yana jan nickel na uku na hudu yana jan cobalt to wayannan abubuwan ka sa mayan karfe yana jan su amma in ka aluminium ka ajiya kusa da mayan karfe ba zai kama shi ba copper wire baya kamawa brass baya kama da sauran abubuwa da yawa wanda karafuna ne ko dangin karfe ne amma mayan karfe baya kama su domin har irin masu gwada wannan suna iya gane wannan abin karfe ne ko jan waya ne ko ne abu sai a dauko mayan karfe a yi testing nasa to akwai properties of magnet idan kana karatu a makaranta za a iya ce baka ka properties na magnet ma'ana halayyansa halayyan mayan karfe duk inda mayan karfe yake sannan akwai garin karfe to sai kaga garin karfen suna mannuwa a jikin mayan karfen inda garin yafi mannuwa shi ake kira da suna force of the magnet wato bangarorin mayan karfe kaga yanzu misali wannan abin da kuke gani shine garin mayan garin karfe karafuna kanana kasunan da yawa to wajen nan kuma bangare daya zaka ga baki bangare daya ja nan ma haka nan ja nan yi abin nan blue to inda garin karfen yafi mannuwa sosai din shine fall din nan sai ya ce north fall south fall inda aka rubuta n shine north fall inda kuma aka rubuta s shine south fall kamar yadda ne karatu yake gani akwai north akwai south to wannan property na farko kenan na biyu fa bangarorin mayan karfe koyaushe a tagwaye suke ma'ana koyaushe kowane irin mayan karfe duk kankantansa sai ka samu south da north north da south akwai north south akwai north fall akwai south fall wannan sharadi ne a jikin kowane abu inda sunansa mayan karfe na uku mayan karfe yana da bangarori guda biyu wanda aka sani da suna north and south direction akwai north fall ko north direction da south direction wato bangaroyin kudu da arewa kaga yanzu wannan mayan karfen ga north ga south n da s nan ma north da south to in ka kare mayan karfen gida biyu kowane bangare kuma sai ya samu north da south in ka sake kariya shi biyu kowane bangare kuma sai ya zama north da south in dai mayan karfe ne dukkan kantansa to a jikinsa akwai north akwai south abu na gaba bangarori masu kama daya kullum suna ture juna amma bangarori marasa kama kuma suna jin juna kaga anan wajen aka ce opposite force attract idan ka kawo n da s saka ga aron nan suna jin junan su attract suna jin juna su kama da zaka dauko mayan karfen nan da wannan ka kawo suna jin juna saboda ka kawo north da south amma same pole repel idan ka kawo same pole bangarori masu iri da yan ka kawo s da s south da south kenan sai dai ka ga suna ture hannunka in ka dauko north da north ma sai ka ga suna ture hannunka to bangarorin da suke kama da juna su ne suke turewa bangarori da suke da bambanci su ne suke ja suke kamewa negative da positive kenan ya fa abu na gaba karfe karfin mayan karfe
yana karuwa in aka kusanto da mayan karfe 2 a kusa da junan su. Duk lokacin da ka kawo mayan karfe 2 kusa da juna, to karfin yana karuwa. Nan wajen gashi nan mayan karfe guda 2, nan wajen ma mayan karfe guda 2. To idan an kusanto da su da juna, zaka ga menene karfin yana karuwa, mayan karfin ya zama double. Nan kuma in an nesantar da su, karfin yana raguwa. Wannan ma shi ma wani property ne na mayan karfe. To wannan su ne properties na mayan karfe, wanda koyaushe ko a makaranta aka tambaye ka, zaka iya ba da su a turance. Types of magnet, ire-iren mayan karfe. Mayan karfe din kala-kala ne. Akwai mayan karfe iri uku kamar haka. Na farko permanent magnet, wato mayan karfe na dindindin. Permanent magnet, mayan karfe na dindindin, wato koyaushe mayan karfen nasa a jikinsa yake, baya kubucewa, baya fita, yana wato ko shekara nawa ne shi yana da karfin sa na mayan karfe. Kamar yadda kuke gani wannan mayan karfen, bari mu yi zoomin nasa, sai ka kalla gashi nan a jikinsa akwai snot spin sukuru sun kakkama shi. To wannan mayan karfe na dindindin kenan, koyaushe akwai karfin mayan karfe a jikinsa. Akwai kuma temporary magnet, mayan karfen wani lokaci. Mayan karfen wani lokaci shine kamar yadda kake gani, misali yadda in ka dauko screwdriver ka goggoga shi a jikin mayan karfe, sai ka ganka aje yana kama screw, ga screw kanana kanana anan, kamar yadda mai karatu yake gani. Wayannan abubuwan ga sunan screw, wayannan screw kanana kananan. Wannan mayan karfe in an dauki screwdriver in an goga jikin mayan karfe, sai ya zama temporary magnet. Idan ka kawo kusa da karfe sai kaga yana kamawa yadda masu gyara suke yi. Wannan shi ake cewa temporary magnet. Akwai kuma electromagnet. Menene electromagnet? Mayan karfen lantarki. Me mayan karfen lantarki? Shine mayan karfe amma ba na asali ba lantarki. Ka duba crane din nan. Asali wuta ne, in ya shiga ta nan ya zo jikin nan. Ya hadu akwai waya anan ko coil. Sai wannan hannun crane din sai zama mayan karfe. In ya kawo kusa da mota ma zai kama mota. Ka duba bell na wuta, kararrawa irin na gida. Idan aka kawo akwai wuta, to a cikin kararrawan nan dama akwai menene? Akwai coil. Idan wutan ya zo ya shiga jikin nan, sai kararrawan ya dinga bugawa, ana kiransa menene? Electromagnet. Wannan electric bell. Sannan kuma akwai wannan 9 volt battery, ga kuma waya, ga kuma kusa. Idan aka nannade 9 waya a jikin kusa, aka jona masa batir, gwargwadon girman batir din, gwargwadon yadda kusan kuma zai zama mayan karfe. Wannan ana kiransa electromagnet. Electromagnet. To yanzu sai mu zo mu ji bayanan su ɗaya bayan ɗaya. Menene permanent magnet? Permanent magnet shine mayan karfe na asali, wanda baya rasa karfinsa na mayan karfe koyaushe, wato dindindin kenan, kullum shi mayan karfe ne. Menene temporary magnet? Temporary magnet shine mayan karfe wanda yake rasa karfin mayan karfen sa in aka dauke mayan karfe a kusa da shi, kamar yadda masu gyara suke yi wa screwdriver. Idan aka goggoga shi a jikin magnet, sai ya zama mayan karfe ta yadda zai dinga kama screw, amma zuwa wani lokaci kuma zai bace saboda ba na dindindin bane. To menene electromagnet? Electromagnet ana samun sa ne in aka nada waya a jikin wani karfe kamar kusa ko waninsa, sannan sai a jona wuta a jikin wayan, sai kaga kusan ya zama mayan karfe ko kamar mayan karfe, yana kama karafuna, gwargwadon karfin wutan, gwargwadon karfin mayan karfe. Ma'ana aka sa batir mai karfi, mayan karfe zai yi karfi. Batir din kadan mayan karfe zai zama ba karfi. To abu na gaba kuma shine uses of magnet, inda ake amfani da mayan karfe. To shi mayan karfe mai amfaninsa kuma aina ake amfani da shi? Na farko, ana amfani da mayan karfe wajen kera compass. Compass da muka nuna, wanda yake nuna gabas da yamma, kudu da arewa, wanda ake amfani da shi ta wajen nuna kibla da sauransu. To ana amfani da mayan karfe ne, wannan needle din na jikinsa, to da mayan karfe yake aiki, ana yin compass da shi. Na biyu, ana amfani da mayan karfe wajen kera generator da motor da
motor din keke mai tafiya da wuta da motan solar da sauransu. Idan kaga generator yana wainuwa, me yake fita da wuta a jikin sa? Mayan karfe ne. Idan kaga DC motor wanda ake sa wa keke mai tafiya da wannan ko mota mai tafiya da battery da sauransu, duk mayan karfe shi yake wannan aikin. Idan motor din da kake murdawa kake tafiya akan keke mai tafiya da battery, menene yake wannan aikin? Mayan karfe ne. Da motoci irin na solar da sauransu duka suna amfani da mayan karfe. Abu na gaba, ana amfani da electromagnet wajen kera lasifika da kararrawa da motan daukan kaya na crane. Kaga mun nuna motan daukan kaya na crane, electromagnet ne yake aiki a cikin sa. Haka lasifika shi ma electromagnet ne, idan wuta ya shiga sai ya zama lasifika, idan ba wuta kuma ba lasifika bane. Abu na gaba, ana amfani da mayan karfe wajen kera hard disk na computer. Abin da yake rike mana bayanai da na data da suke cikin hard disk ba komai bane, mayan karfe ne yake rike wannan abin. Ana amfani da mayan karfe wajen kera memory waya. Memory da muke gani a ce 1 gig, 2 gig, 3 gig, duk ba komai bane a jikin su, mayan karfe ne shi yake wannan aikin. Ana amfani da mayan karfe wajen kera katin ATM, automatic trailer machine ko me suke cewa na daukan kudi, wato ATM da zaka je ka sa ya baka kudi, a jikin sa akwai mayan karfe da ke saving din bayanan ka da na banki da komai, ta yadda in ka sa machine nasu zai fahimci cewa naka ne, abu kaza ne, kaza kake nema, sai cire ma kudi. Na gaba, da mayan karfe ake kera monitor na computer da TV mai a cuci maza. Wani TV ne mai a cuci maza? Shine CRT, crystal abin nan ko ray tube, in ban manta ba. Abin nan wannan TV irin mai CRT, TV dai irin wanda yake da tozo a baya, da kuma monitor na computer irin mai tozo, to akwai mayan karfe a cikin su wanda yake wannan aikin. Da mayan karfe ake kera microphone, ma'ana microphone da ake daukan magana, mic da ake sa a jikin riga ko a rike haka sai a yi magana ya daukaka. Menene yake daukan maganan naka? Ya mayar da shi wani signal na wannan electrical ya sa a jikin amplifier, sannan su transistor su aiki su daga. To mayan karfe ne a jikin wannan abin nan din microphone, dan in ka fasa za ka ga kan mayan karfe ne. Haka koda irin su earpiece na kunne, in ka fasa za ka ga akwai mayan karfe. Speaker na radio na TV duka mayan karfe su suke wannan abin. Shi yasa ma mayan karfe asali lokacin da Turawa suka fara gano mayan karfe har suke cewa sihiri ne, asali shedanu ne suke wannan abin. Me yasa karfe zai dinga kama karfe dan uwansa, yana jin abu, yana rike kaza, yana rike abu? To me yasa suke cewa sihiri ne ko bokanci ne ko aljini ne a ciki? Da har ana kiransa karfen aljini, to amma aka zo aka gane ilimin technology, kimiya da fasaha suka zo suka fahimci cewa a karfe ne, haka Allah ya sai yana kama abubuwa kuma yana iya ajiye bayanai a cikin sa. Kai dukkan wani kayan wuta da ake amfani da shi kusan duka suna amfani da mayan karfe, musamman makayan wuta na asibiti da na kiwon lafiya. Don haka mayan karfe kashin baya ne daga cikin electronic da lantarki gaba daya, ma'ana duk wani kayan wuta an ba mayan karfe ba za su yi ba, dole da mayan karfe ake amfani. To nan kuma types of magnet din, akwai sharp din jikin su, wannan ana kiransa U sharp magnet, wannan horseshoe magnet, ring magnet, bar magnet, circular magnet, ma'ana yanayin jikin nasu tsari nan ma ga su nan duka wayannan su ne nau'o'i na magnet. Sai muka ce to bayan mun kebance mayan karfe da bayanai saboda muhimmancin sa cikin kayan wuta da wutan ma gaba dayanta, to yanzu sai mu shiga bayani akan kayan wuta, amma mu jera su gurgurdan yadda ake karanta su a makaranta. Sannan kuma in na ga dacewar canza wani abu ko kara wani sai in kara, amma dai zan yi iya kokari in ga na bi tsarin yadda ake karanta su a diploma na EE insha Allah, ma'ana yadda ake karanta a makaranta insha Allah. Domin asali na rubuta wannan littafin ne saboda in saukaka wa ɗaliban EE na Ramat da sauran masoya electronic, musamman ma kuma waɗanda nake gabatar musu da tutorial da sauran waɗanda ba sa iya fahimtar karatu da harshen Turanci, da kuma waɗanda suna son karatu amma kuma malamai ba sa fayyace musu abubuwan yadda za su fahimce ta. Don haka nake so
in bi tsarin yadda ake koyar yadda aka koyar da mu a Ramat sannan sai in daura nawa basiran akai mana da wayannan abubuwan duka sanannun abubuwa ne wanda manhaji na koyarwa musamman a Ramat na dauki wasu abubuwan a cikin wasu handout da sauran littattafai da na karanta ko a computer ko a internet da wasu abubuwa da malamai suka bayyana ko da a lokacin karatu ne naga malami ya bayyana wani abu ko a lab ne ko akan hanya ne ko a wani abu ne haka dai abubuwan na tattara da kuma abubuwa da ni yau da gobe nake jarabawa ko na gwada ko na siya na duba da yake ina son abin to ire-iren su ne duk na hada babu wani abu nawa na hada na cire wannan littafin a ciki domin in sauka wa dalibai musamman kamar yadda na faɗa na Ramat wanda wani din yana son karatun amma baya iya fahimtar karatun da turanci to mu ma dai turancin sai a hankali amma dai tunda muna iya budewa mu karanta mu fahimta nace bari in duka in juya zuwa Hausa mu amfani mutane wani abun kuma ta bangaren Larabci wani kuma yanzu ba zai iya fahimtar Larabcin ba kamar yadda na kawo su abubuwa ina so musamman daliban da suke jin Larabci a Islamiya da malaman Islamiya nake kawo musu abun su fahimce sa ta bangare biyu duka domin karatu dan uwan karatu ne sannan kuma irin tsarin da aka karanta a Ramat din zan bi sa amma akwai lokacin da zan canza ko in kara ko in rage musamman a wannan littafi na farkon abubuwan da na kawo din dinna mai da hankali akan kayan aiki da wasu dabarun aikin da hikimomi da sunan abubuwan da hotonsu amma a littafi na biyu za mu fara da farkon abin da ake farawa insha Allah ya liwan a semester na farko ko abubuwa guda uku na electronic shine resistor da capacitor da inductor wanda su ne abubuwa masu muhimmanci na farko a littafin mu na biyu za mu fara shi insha Allah kuma su karatun su na musamman ne domin za mu fadi sunan abin mu nuna ire-iren sa mu nuna yadda ake auna shi mu nuna yadda ake ganewa in ya mutu idan yana da kyau idan yana da balu ya za a gane ya za a hada shi in series ya za a hada shi in parallel duk wannan zamu zo mu fada ya kuma za a yi application nashi a sashi a cikin aiki a aikace duk zamu zo mu fada insha Allah in yana da calculation duk da kamar yadda na fada ni ba ni da karfi a calculation amma da irin kananan abubuwa da na sani to ya za a yi ka yi lissafi ka cire wannan balun wannan abin ya za a yi ka gwada da multimeter ka gani duk zamu zo mu yi su wannan shine karshen karatun mu nace to zan dakata anan in Allah ya kai mu littafi na biyu zamu fara akan kayan wuta guda uku masu muhimmanci wato sune resistor da capacitor da inductor da yadda ake hada su a hadin sahu mana yadda ake hada su in parallel ko hadin jere yadda ake hada su in series da yadda ake auna su da multimeter kenan da yadda ake amfani da su da sauransu mu kebance su a cikin littafi da insha Allah a wannan littafin da zamu yi a gaba kenan littafi na biyu da wannan na wannan littafin ni ne naku Idris Abubakar Muhammad wanda ake wa lakabi da Sibawai ba dan ya kai ba to wannan shine karshen wannan littafin namu na duniyar electronic shi daya muna da littattafan kashi har guda biyar kowane kashi daya ba zai gaza saffa yanzu wannan muna da saffa wajen 92 to daya nan guda biyar ne karshe har zamu je kan project insha Allah zamu kalli abubuwan sannan mu zo mu yi a practical wannan littafin da suwa har na biyar zai kare ne akan menene theory sannan sai mu zo mu practical shi ma mu zo mu daura muku insha Allah me karatu karka manta in baka yi subscribing ba ka je kan YouTube shawkar computer zaka ga wani dodo ya fito kai mana subscribing a shawkar computer sannan kuma idan kana kwadayin samun irin wannan PDF din akwai group namu na daliban computer sai ka je ka sa number ka sai mu tura ma wannan PDF din da dukkan sauran abubuwa masu amfani idan kana da tambaya zaka iya zuwa a karkashin inda ake comment a YouTube kai tambaya zamu baka amsa ko zaka iya neman mu ko ta number mu na WhatsApp domin ba mu da lokacin da zamu dauki waya mu amsa idan ka tura ko ta WhatsApp insha Allah abinda muka iya sai mu baka amsa duk wanda yaga zai taimaka ya agazawa wannan karatun wanda ba dan na iya ba na sa kaina a cikin wannan wahalan sai dan taimako da kuma rashin wanda yake yin wannan din a harshen Hausa to muna da instrument yewa da muke so mu saya kayan aiki ne kayan abubuwa wanda duk kudin da muka samu yana karewa akan wannan abin tunda na sa kaina a cikin wannan kayan electronic abin da muka samu duk yana tafiya ne a ciki saboda sayan kayan aiki wanda muka zo zamu yi practical akai abu ne zaka ga ɗaya naira 10,000 20,000 30,000 abubuwa masu tsada wanda duk kuma muna bukata practical duk wanda yaga zai yi tabarru'i zai yi donating namu ya taimaka ko ta wani hanya zai iya taimakawa ko zai sayi abin ne ya bamu idan ya ji dadin karatun zai taimaka mana da kudi ne ko ta yaya zai iya taimakawa insha Allah kamar yadda
tun kafin na fara daura a YouTube akwai wanda kwanaki sun yi irin wannan kuma na gani na yaba wani zai ce ga wannan kudin a sayarata domin a tura mana wani zai ce gashi nan ga wannan kudin ai wani abu da shi wanda ba ina yin hakan da niyyar roko ba abu ne wanda ya fi karfi na amma na kusa kaina a ciki to tunda na kusa insha Allah cikin taimakon Allah ina so in yisa daidai da wani abin kayan wuta da ka sani zai amfane mu lokacin da zamu yi practical mu nuna in kana da shi kaga zaka bamu ka aika mana ko ka bamu ko ka tura kudi ta yadda zamu amfana da wannan abin gaba daya wanda dai gasu galibi bangaren turawa da laraba su haka suke wani zai zo ya dauki nauyin wani abu yana yi wani kuma zai kawo gudunmawar sa domin ayi tarayya domin abin kar ya tsaya in kaga zaka iya taimakawa muna da account number 010 bari mu yi abin nan nasa a nan wajen da Allah mu rubuta wanda yaga zai iya tura ta nan ko kuma zaka iya tura mana koda ta PayPal ne muna da account insha Allah idan kuma wani kayan wutan ne kake da shi wanda zaka bamu wanda zamu zo mu nuna practical akai duk dai muna baran duk abin da zai taimaka wannan karatun ya ci gaba insha Allah taice mutumin da yake ganin zai yi donating zai yi tabarru'i ga lambar mu kamar haka yadda kake gani 010 7082 300 diamond access kenan Idris Abubakar Muhammad ko kuma ta kowane hanya da muka ga zaka iya taimaka kamar yadda muka faɗa ba dan mun iya ba mu da kanmu muka yi sai dan mu ga cewa ka'ida ce ballighu anni walau aya sannan muna so mu yi abin da zai amfani al'umma kai ma zaka iya musharaka ta ciki idan ta gagare ka kai ma talaka ne la Allah mu dima mun fika karfi to kai kokari kai sharin nasa kai musharaka a makarantan domin abin ya ci gaba wannan shine karshen wannan littafin namu Allah ya sa dan Allah muka yi wannan abin idan ka ji dadin sa Allah ya ba mu cikakken ladan mu Allah ya kara mana ilimi mai albarka da zamu ci gaba da yin wayannan abubuwan Allah ya ba mu nisan kwana kuma mu dade muna yi Allah ya ba mu ikon cika dukkan alƙawari da muka dauka Allah ya ba mu kudin da zamu sayi dukkan kayan practical da zamu zo mu nuna subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik duk wani malamin da na amfana da takaddansa ko hanawun nasa ko ilimin sa ko karatun sa muna musu fatan alheri Allah ya ba su cikakken ladan su Allah ya ba su promotion Allah ya nuna musu ci gaba duniya da lahira wassalamu alaikum.